أما بعد يا جماعة المسلمين السلام عليكم وديات تبتع الله تعالى ما هل يجمع مكان يجمع كوامي كومي ونعوديا قريش ديكام وننصافيا من البركة تلي تنين قوم شاتقاس قوات رمضان إجرا دبود يا دت اليه دود الشكر أربعين دت يا قوم يا دات شكنان دشات يا قوات بيار ميلاديا دبوبيو دايشرن ديدي إن صحة ga mu a cikin gida don gabatar da tafsirin alqur'ani mai girma a karkashin kungiyar jama'atu zalatul bid'a wa iqamati sunna assasawa marigayi almarhumu alaihi ash-sheikh isma'il idris bin zakariya Allah ya masa rahama ya tsayyaba zuriyarsa ya taimaki shugaban majalisar malamai ta kasa ash-sheikh muhammad thani haya jingir da ma taimakansa majalisar malamai majalisar gudanarwa da majalisar agaji Allah ya taimaki shugaban malamai na wannan jiha ta mu mai albarka ta Gombe Sheikh Hamza Adam Abdul Hamid Allah ya taimake shi da mataimakansa a majalisar malamai da gudanarwa da kuma agaji muna musu fatan alkhairi addu'ayukan da suke na alkhairi Allah ya sa alada da sauran bayin Allah musulmai waɗanda suke sauraron irin wannan karatu nesa da kusa Allah ya sa kowa a mizani to gashi wannan tafsirin a cikin gida ake saboda matsala ta COVID-19 muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana ita Allah ya cire dukkan wata dasisa da ha'inci dake ciki shi asalin ciwon kuma Allah ya kawo da shi a wannan jiha ta mu ta Gombe da Najeriya gaba ɗaya da kuma duniya da duk inda dan adam yake takawa Allah ya kiyaye mu daga wannan musiba to insha Allah za mu shiga suratul masad wato aka mata suna ita makiya ce wa hiya khamsu ayat tana da ayoyi 50 wa khamsu ayat ayoyi 5 wa mawdu'uha ar-ra'isi wato babba abin da take karantarwa bayanu masiril kafiri surat tana maganan makomar kafiri walau kana min qarabatin nabi sallallahu alaihi wasallam koda yana daga cikin makusanta maiki sallallahu alaihi wasallam don shi addini ba maganan qaraba ko ci bane kawai bin umunni da ubangiji ya saukar ta hanyar bin karantarwan maiki annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shine tsira sannan ana nuna mana wa annad din la yakhlu min aduwin addini bai taba rabuwa da makiyi ba koya zakai addini yana da makiya zun da zaka bi ka bi sirri sai ka samu ko dokokin nan da aka sa na hana mutane fita daga nan zuwa can da sauransu to akwai wanda zai amfani da mummunar gabarsa da take cikin zuciyarsa ya ƙara sa matsayinsa a cikin al'amarin wato don ya cutar da addini in akwai irin waɗannan mutane Allah ya shiryar da su ko ya bayyana su a san irin zaman da za a yi da su sa'annan wa aktharuhu min aqraba idda'iyati ilayhi mafiya yawanci kuma makiya din sai ka samu ma suna da kusantaka da alaka daga masu kira zuwa ga addinin ko shi mai kira fa bayyanati suratu masira abi lahab wannan sura ta bayyana makoman abu lahab wanda asalin sunansa abdul uzza bawan gunki alladhi kana shadidal adawati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam abu lahab mutun ne mai matsananciyar gaba a bayyane ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa qad tawaddahu sura fil akhirati binarin muqada yaslaha surat tayi alqawari shi tayi alqawari wa abu lahab cewa ranar lahira akwai wata wuta da zai shiga sannan wayushwa biha a kuma kone shi da wannan wutan wa qarana zawjatahu bihi fi zalik kuma sura ta yi maganan gwama shi Abu Lahab din da matarsa cikin wannan azaba waqtasaha bi launin min al'azabi shadid Allah kuma ya kebe ita matar Abu وهو ما يكون حول أنوكها من حبل من ليف شيني أبن ده ذي كسان شيء أجيب ويان تكو ويان تذا أولي تا واتو دوات إجيا تكبا
kuma watuju zabu bihi finnar sai a jata da wannan kabar zuwa wuta ziyadatan fitankil waddimar ita abinda za ka kara mata kenan na wato azaba da kuma rushewar mummunar kudurinta da taiwa musulunci da musulmai a duniya ita wannan sura kafin mu shige ta gaba ce karara da babban annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa annabi shi annabi sallallahu alaihi wasallam wato yana da babbanni kashi biyu akwai babbannin sa da suka rasu tun bai zama annabi ba ko ma bai taba ganin su ba ko ba su san shi ba saboda haka kafin risala ta zo ma sun koma ga Allah akwai babbannin sa da suka rayu tare da shi yana wa'azi din su kuma wannan babbanni da suka rayu tare da shi har aka aiko shi sun kasu kashi uku saboda haka bari mu ji kashin farko su babbannin sa da ba su san ma an aiko alqur'ani ba an saukar da shi ba su shida ne akwai al-Harith akwai az-Zubairu akwai Abdul Ka'ba akwai Muqawwim akwai Darar akwai kuma wato abin nan Hijal su shida wannan gaba ɗaya sun rasu kafin wahayi kamar yadda babansa ya rasu kafin ma aiho shi sannan kamar yadda mahaifiyarsa ta rasu bayan bai wuce shekara shida ba kamar yadda abin nan kakansa ma ya rasu to su waɗannan babbanni shida su ba a magana a kansu tunda ba su samu alqur'ani ba ma sai babbanninsa guda hudu da suka rayu bayan zuwan wahayi suna nan su kuma sun kasu kashi uku kashi ɗaya sun musulunta sun bi shi sun taimake shi a kai ɗaya kuma ya taimake shi ya kare shi ya yi kishinsa iyaka amma bai musulunta ba ɗaya kuma ya yi gaba da shi iyaka kuma bai yi nasara ba su waye suka musulunta suka bi shi su ne Hamza da Abbas wannan babbanninsa ne Hamza shi ne babba ya musulunta ya taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam aka kashe shi a Uhudu haka Abbas babbansa wanda bai musulunta ba amma yana kishinsa yana kare shi shi ne Abu Talib dattijo ne a Makka sananne mai mutunci mai daraja yayi amfani da matsayinsa na dattaku yayi ta kare annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata kara game da wa'azin annabi shi yake kawowa wata rana ma laraba quraishi sun zo sun taru suka same shi suka ce wa'azin nan na danka ya dame mu saboda haka mun yi mitin mun daidaita za mu ba ka ɗaya daga cikin ƴaƴanmu ka zaba sai wanda kake so ka ba mu Muhammadu mu kashe shi sai ce amma gaskiya yace ban taba ganin mutane mai mummunan masu mugun tunani irin ku ba lokacin da kuke tunanin ku bani dan ku in rene shi ni kuma an ba ku nawa ku kashe shi yace wannan irin bakin tunani ne wannan sun taba zuwa suka ce to tunda baka yadda da haka ba to mun zo ka fada wa danka ko dai mu tara masa dukiya ya daina wannan wa'azin ya fi mu kudi ko mu aura masa irin matan da yake so ko kuma ya mu shugabantar da kanmu a kansa bukatar mu ya bar wa'azi annabi sallallahu alaihi wasallam da aka fada masa yace wallahi da za su dauki rana su dora a hannun dama na wata a hannun hagu ba zan bar wannan wa'azin da nake ba sai dai in halaka wato in mutu akan wa'azin to ɗaya babban shine Abu Lahab shi Abu Lahab mutum ne mai kudi mutum ne yana da wasu yaya guda biyu masu daraja shi kuma karara ba wanda yake bayyana adawa da kiyayya da gaba ga annabi sallallahu alaihi wasallam irinsa kuma akai rashin sa'a har ma da matarsa ya kai ga duk inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi bayan gari Makka yana tare hanya masu zuwa Makka don ibada irin tasu ko kasuwanci idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana wazi yana kiransu zuwa ga addini a lokacin shi kuma Abu Lahab sai dinga bin sa a baya yana cewa wannan mutumin da yake muku wa'azi ni dana ne mahaukaci ne kakkoi da maganarsa kaji fitina
ita kuma matarsa Ummu Jamil gida gida take bi a cikin Makka, tana cewa mata miji na ya ce in fada muku Muhammadu dinnan dansa mahaukaci ne, kar ku gaskata shi. Ta kai ga tana zuwa ta saro kaya a jeji, ta dauko ta zo ta jefar akan hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wuce. Sun yi su daga ba iri iri, babun da ba su yi ba. To shine wannan sura za ta ba mu labarin ɗaya babban, wato shine shi Abu Lahab. Kafin ka karanta, lamma da Annabi sallallahu alaihi wasallam qaumahu ila al-islam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutanansa zuwa ga musulunci, qala lahu ammuhu Abu Lahab, sai babbansa Abu Lahab ya ce masa tabban laka ya Muhammad, ali hadha da'awtana. Annabi sallallahu alaihi wasallam an saukar da aya, wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargadi ga danginka na mafi kusa da kai. Mai wazi zai iya yi wa danginsa, zai iya wa iyalansa, kai wa danginka na kusa da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaje ya hau kan wani dutse, ko kuma ya hau kan dutsen Safa, ko wani wuri mai tudu, sai yana cewa wa sabaha. An ce a zamanin can da kafin ko alqur'ani, idan kaman a Makka kana so ka tara mutane zaka yi jawabi, sai ka je ka hau wani waje mai tudu ka tsaya, sai ka dinga kiran su wa sabaha wa sabaha. To maza maza Quraisha wannan yawanci suna bakin jikin ɗakin Kaaba, wani yana harhaɗa abun sana'arsa, wani yana ayyukansa na yau da kullum, wani ya shagala da yana kaza, wani yana hutawa. Da suka ji wannan kiran, duk suka zo suka kewaye shi, sai ya ce musu, a matsayinku na Quraishu dangina, tunda nake kun taɓa jarabawa kuka ga cewa na yi ƙarya? Suka ce baka taɓa ba tun kana yaro har ka girma. Ya ce to yanzu gashi na fi shekara 40 a duniya, don lokacin shekara fara aikowa a wannan alqur'ani da shekara 2 kenan. Yanzu idan na ce muku a bayan dutsen nan akwai runduna ta yaƙi tana kawo muku hari, za ku gaskata ni? Suka ce za mu gaskata ka, domin ba mu taɓa jin cewa ka yi ƙarya ba. Sai ya ce to wallahi ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya, wallahi za ku rayu, za ku mutu, za a tada ku, za a muku tambaya ranar tashin alƙiyama, kun gaskata ni? Sai suka shiru. Shine sai shi Abu Lahab sai ya ce tabban lak ya Muhammad, kaitonka, ali hadha da'awtana, yau saboda wannan ne ka kira mu ka tara mu? Shikenan sai Allah madaukakin sarki sai ga aya, sai aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab. To yace wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum min masad. Da ya masa wannan kalma ta ko dai halaka ta tabbata gare ka, ko Allah ya kaskanta ka, abu dai wanda yake mara kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mayar masa ba, sai Allah ya rama masa. Sai Allah ya ce tabbat yada abi lahabi wa tab, hannayen abi lahab sun halaka, ko kuma Allah ya halakar da hannayen Abu Lahab. Addu'a ce tabbat, Allah ya halakar da su, wa tab, kai ya ma halaka. Wannan kuma labari ne, wannan alqur'ani ya nuna mana cewa kenan wato Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bawa nasa har abada ba zai musulunta ba, zai mutu yana kafiri. Shi yasa Allah din yace tabbat yada abi lahab, wato hannayen Abu Lahab Allah ya dora musu halaka, kai wa tab shi ma ya halaka. To me yasa aka ce yada hannayensa guda biyu?
wato zakaral baba ne wa aradal kulla ko zakaral juz'a wa aradal kull a balaga ya ambaci sashi yana nufin me yana nufi duka wato hannaye guda biyun ba su kadai ba su an ambace su don yawancin ayyuka da hannu ake yi ay khasr kasura abu lahab yayi asara khusuranan kabiran bi kufrihi yayi asara babba saboda kafircin sa yana gadara da kudi da yaya ma aghna anhu maluhu wa ma kasab wato dukiyarsa wa ma kasab da abin da yake ga yana tattalin rayuwarsu yayansa ko dukiyarsa da yayansa ba su wadatar da shi komai ba ai jam'uhu min waladin wato tara yaya da yayi ko kuma yayansa tare da dukiyarsa wannan bai kare shi da komai ba kana lahu waladan iya da yaya biyu utuba wa utaiba da utuba da utaiba bi tasgiri wa amma utuba faqad aslam shi utuba ya musulunta akwai lokacin da aka yi fatahu makka ana zauna ana zuwa ana ta musulunta annabi sallallahu alaihi wasallam yace to ku yi shiru yanzu nan daya daga cikin yayan abu ko da yake abu lahab dai dan sa zai zo ya musulunta kar ku dinga ambaton laifin babansa don zai cutar da shi ana nan ku sai ga utuba yazo sai ya musulunta an fahimta ko saboda haka wa aghna bi ma'ana yughni wato dukiyarsa bata wadatar da shi da komai sayasla naran zata lahab zai shiga wuta ma'abuciyar balbala da huruwa lahab harshen wuta an yi haka ne aka ce saboda shi ma ka gane cewa abu lahab baban harshen wuta to aka ce me yasa ma aka kira Abu Lahab da sunan alkunya don ba a kiran mutum da sunan alkunya sai in ana so a daraja shi ko a bashi girma saboda haka abu wane ibnu wane abu wance baban wane baban wance to girmamawa ne ya rai Allah ya kira shi da kunya malamai suka ce saboda dalilai kaman guda biyu ko uku na daya sunansa na asali Abdul Uzza bawan gunki mai suna Uzza bai kamata a ce Ubangiji ya kira shi da sunan gunki ya ce shi din bawan gunki bane na ɗaya kenan na biyu kuma da yake shi mummunan mutum ne an ce iya da mummunan fiska shi yasa ma aka masa lakabi da Abu Lahab to tunda wannan alkunyan a wurinsa shi ba daraja bace to sai ake kiransa da wannan fiskarsa mummuna ce sai ake kiransa kaman da mai fiskar wuta sai aka ce to wannan shi yasa aka kira shi da wannan na uku don ya dace sunansa da halakar da za a masa sayasla naran me zata lahab ba shi ne Abu Lahab ba to zai shiga wuta ma'abucin huruwa ayatal lahabu watu kad tana huruwa tana guruwa fahiya ma'alun takniyatihi kenan kaga kuniyarsa ashe ita ce makomarsa wa kuniya bi abi lahab litalahubi wajihihi ishrakan wa humra an kira shi da wannan sunan ne saboda fiskarsa mummuna ce tana da wani ja dawu kamar wuta bai da kyan gani wa ismuhu Abdul Uzza sunansa Abdul Uzza bin Abdul Muttalib kaga fa dangi ne fa to matarsa ma ga sunanta mai kyau sunan ubanta ba kyau tunda kafira ce nace sunan ubanta ai ban yi laifi ba ko sunanta Ummu Jamil wato Ummu Jamil yar bintu harb ka gani bintu harb sunan babanta yaki abunnan bintu jamil abunnan wato ummu jamil yar harb sunan babanta harbu yaki kaga dai babu sannan wa mar'atuhu sannan zai shiga wutan nan tare da matarsa adafi ne ala da miri yasla ba an ce zai shiga ba to sawaga husai sa shi a wannan ai sawagal atafa ala da miri min gairi hajatin ilal fasli bi damirin munfasil ba sai an rabe da wani damiri munfasil ba sai aka koro maganan iri ɗaya zai shiga tare da ita kawai wahiya ummu jamil ita ce ummu jamil wa ismuha arwa bintu har yau sunanta arwa sai aka zo ana mata kunya da Ummu Jamil nan kuma
an ce ita kuma kyakkyawar mata, tana da kyakkyawan wuya, wuyanta yana da zane. Balarabe baya kiran wuyan mutum da sunan unuku sai in yana da kyau, ko jidu sai dai unuku, unuku wuyan kowa unuku. Amma idan wuya ya danyi tsawo kadan yana da ado, sai a bashi suna jid. In ka ji jid a larabci, wuya ne amma mai kyan gani. Shine Urul Qais yake faɗa a cikin wani baitin sa, yana cewa wajidin kajidir rimi laysa bi fahishin idha hiya nasadhu wala bi mu'addali. Inji Urul Qais, mawaƙin jahiliya, yana cewa matar da yake wasawa wajidin tana da wuya, kajidir rimi kaman wuyan barewa, laysa bi fahishin bai taba rasa ado ba, idza wato ba mummunan wuya bane, idza hiya nasadhu in ta miƙa wuyar ta miƙe haka, wala bi mu'addali ba za ka ce ya rabu da ado ba, ko ba sa masa sarka ba. An gane ko? To saboda haka shi yasa sai aka ce da matarsa hammalatul hadab, mai daukan mai tafiya da annamimanci, bin nasabi ala shatimi, in aka ce hammalatul hadab to an zarge ta ne, wa qudiya bir rabi hammalatul na'atun ne li imraati. In aka karanta da hammalatu, akwai kira da ake karanta da hammalatu, an gane ko? Qara Asim bin nasabi, Asim ya karanta da nasaba hammalata, wa qara al baquna bir rabi hammalatu, sauran masu kiran alqurani sun karanta da rufu'a hammalatul hadab, sai zama matar tasa wance mai kaza sifanta kenan. An gane hammalatul hadab. Al-hadab yuqalu huwa hammalul hadab idha kana namiman, ana cewa wani mai daukan itace ko kirare ne idan ya kasance mutum ne annamimi. Shi yasa ma yace ma'anarsa annamima hiya al-qala bainan nas, shine mutum ya dinga yawo da maganganu tsakanin mutane. Wa hiya allati tas'alil ibsad bainan nas, ita ma tana tafiya ne don tana yada abinda zai bata musulunci tsakanin mutane. Wa fil hadith alladhi akrajahu al-bukhari fi sahihi, Imam al-Bukhari ya fidda wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya dade shi, yace qala inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce ala unabbiukum bil abunnan ala unabbiukum mal abu abuh, wane ne abuha? Hiya namima alqala bainan nas, shine annamimanci da ake fada tsakanin mutane. Fa hiya kanat da'iman tas'a fi ibtali sha'nin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mata koyaushe tana tafiya ne don ta bata al'amarin annabi sallallahu alaihi wasallam na wa'azi, tana ta bata shi cikin mutane. Wato qabiluhu bi anwa'il adha, tana kuma fiskantar annabi sallallahu alaihi wasallam da nau'o'i na cutarwa iri-iri, madiya wa ma'anawiya, abinda zaka iya gani da wanda ba zaka gani ba. Madiya qaya, ta yo qaya ko ta zo ta tattona rami a hanyar gidansa, ko ta jejjefa da qayan akan hanya idan ya dawo sai ya taka. Ma'anawiya kuma shine kullun zuciyarta cike da kunci da fushi da bata shi da baki. Saboda haka fi jidiha, fi shine unuqiha, a cikin wuyanta, wuyan nan mai kyau din ba tana gadara da wuya mai kyau a duniya ba, to a lahira hablum min masad, za a sa mata igiya ta kaba ta wuta, leaf kaba. Wa hadhihi aljumla hal min hammalatil hadab dinna, alladhi huwa sifa na imra'atuhu, wato ita hammalatul hadab. Fa inna ha kanat jamilatu sura, jamilatu sura, tana da kyan halitta, lahajid mithlu jidir rim, ka gani tana da wuya irin na barewa, walakin akhlaquha afsadaha, sai dai miyagun ayyukanta sun bata mata wannan wuya. Ayalaysa al'amru bihusni adh-dhahir, abinda musulunci yake lura ba kyau na waje bane, wal maqsudu husnud dawiyya, abinda ake nufi shine wato kyau na abinda zuciya ta kunsa, shine ake nufi. An gane ko? To wannan shine abinda sura ta kunsa. Da wannan sura ta sauka, inji Asma'u bintu Abi Bakar, Allah ya dade ita da babanta, sai kawai sai ita Ummu Jamil hammalatul hadab, sai ta taho
ta dauki katon dutse tana tafiya ta yawo sai ta doso dakin Kaaba. Duk wanda kake neman sa a Makka to ka taho dakin Kaaba ba kowa zai tafi wani waje ba ya dawo face sai ya zo gun. Da ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune da Sayyidina Abubakar sai suka hango ta tana zuwa. Sai Sayyidina Abubakar ya ce wancan fa Ummu Jamil ce fa kai take nema ƙarshe za ta buga ma dutsen sai ya ce ba ta ba za ta gani ba. Sai ta zo sai tana cewa tace ai sahib tace wa Sayyidina Abubakar ina abokinka samitu annahu qad hajani naji cewa ya mun hijau ya mun zambo irin abin da ake a waka. Sai ya ce lam yakun sha'iran ai shi ba mawaki bane fa ya haji yake balle ma ya miki zambo. Sai tace to da na same shi da na doka masa wannan dutsen a kansa don naji yana aibanta ni da laifi. Tana cewa muzammaman asaina wa dinahu abaina wa amrahu qalaina. Tana wannan kamar baitotin waka. Muzammaman ba sunansa Muhammad ba abun yabo to sai su Laraba makiyansa sai suna ce masa muzammam abun zargi. Ka cewa muzammam abun zargi asaina mun saba masa ba ruwan mu da shi. Wa dinahu abaina di addinin nasa da yazo da shi na musulunci in ji hammalatul hadab ba ma so. Wa amrahu qaina al'amarin sa kuma mun ki ba za mu bi ba. Sai me to shine da aka ta abin nan ta koma shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai bata ganni ba Allah ya tsare ganinta daga isowa gare ni. Ka duba abun mamaki ai ashe kaga gani ma da waye da wanda yake son cutar da kai idan Ubangiji bai ga dama ba za a bari ba ma balle ga kaga gashi ga ita amma an tare. To irin waɗannan abubuwa da aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam na mujiza Allah yana kare shi to sai mutum ya dauka akwai wani matsayi da zai kai na malanta har ya dinga ba mutane laya mata shi ma idan aka rataya wai ba za a gan shi. Kaga wannan shirme ne wancan kususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ana kiran irin wannan mujiza ce. Ai akwai lokacin da Abu Jahal din ma ya yi wa mutane alƙawari ya ce yau ba Muhammad yana damun mu da sallah a Kaaba ba to zan ki wannan zan je zan bari sai yayi sujjada ko sai ya sa kansa a ƙasa sai in buga masa dutsen a kai ya mutu kowa ya huta. Shikenan aka zo aka taro ana kallo aka bubbuya a gefen ɗakin Kaaba. Sai ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai Abu Jahal ya dauko dutse sai ya doso gun Annabi sallallahu alaihi wasallam can sai aka ga ya jefar da dutsen ya ruga a guje sai suka bi shi suna ta masa dariya kai wani irin mutum ne gabara ce ashe ma ashe jaruntakar ta kama ta baki ne kai da kake ta. Yace kai na ga abin da ba ku gani ba lokacin da na dauko dutse na doso shi sai na ga wani amalan raƙumi ya bude bakinsa ya nufo kaina kamar zai kashe ni shi yasa na jefar na gudu ai kaga mujiza ce Allah ta'ala ya kare shi. To ba wanda zaka iya ba wata laya wani aka doso shi ya bata ko ya tashi sama ko ya zama hayaki ko ya yi waye wannan babu shi. To da haka amma kaga duk da wannan abin da ake yi ta gefen wannan babba to shi kuma babbansa Abu Talib ba irin yadda shi ko bai wahala wajen ya kare shi ba amma bai musulunta ba ba rabo an taba ji yana cewa yana kare Annabi sallallahu alaihi wasallam hadda bai mutun waka yana wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta wasada fi tawbina wallahi inda kafirai za su taru don su cutar da kai in dai ina raye ba zan ba su iso gare su gare ka duk taron su ba hatta wasada fi turabi da fina har sai an nayi filo da ƙasa sai dai in na mutu wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta wasada fi turabi da fina. Akwai wani littafin tarikhul islam kanana girman su bai fi kaman kawaidi wasu 20 wannan baitin yana cikin sa suna nan sinan sun kai guda 20 a daure ma suke da igiya kanana ne wanda aka wallafa a bugu Misra. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara ganar da mu ba mu aikin iko kuma da abin
ikon aiki da abun da muka gane ita shiriya ba dabarar dan adam bane wallahi ikon Allah ne kam Allah ka dora mu kan shiriya to sai suratul ikhlas suratul ikhlas makkiya aw madaniya an ce ko ta sauka makka ko madina wahiya arba'u ayat tana da ayoyi hudu wa mawdu'uha ar-ra'isi babba abin da take karantarwa al-ikhlas wa tauhid tana karantar da ikhlasi wato yin abu dan Allah tsarkake aiki ga Allah wa tauhid da kade ta shi a wajen bauta wa anna Allah wahdahu yahfazu dinahu min a'da'i Allah shi kadai kuma shine zai tsare addinin sa daga abokan gaban sa wala ha asma'un kathira tana da sunaye masu yawa wa kulluha tarji'u ila tauhid duk sunayen nan wato suna koma ne zuwa ga tauhidi duk sunayen in an sa mata aka ce ita ce muqashqisha ko ba tana da wannan sunan ba ko aka mata suna al-ikhlas duk dai wannan tana tabbatar da tauhidi ne wa huwa ruju'ul 'abdu ila mawlahu wahda shine bawa ya koma gurin majibincin sa ubangijin sa shi kadai waradar fi fadliha wa fi ghairi abinnan wa fi targhibi qira'atiha ahadithun kathira hadisai da yawa sun zo wajen kwadaitar da karanta ta wa hiya ashharu min an tuzkara huna li thawabi dunya wal akhira abun saboda yawan su ba sun fi karfin ambata su anan an gane minha daga ciki dai maru ya daga abinda aka rawaito an sa Halim bin Sa'ad al-Sa'di qala shaka rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-faqra annabi sallallahu alaihi wasallam yace wani mutum ya kai aka ce Sa'd yace wani mutum ya kai kukan talauci gun annabi sallallahu alaihi wasallam wa dayyaqal wa dhiqal ma'isha yace kuma rayuwarsa tayi kunci fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace masa to wannan abun da yake damun ka iza da kaltal baita idan ka koma ka shiga gidanka fa sallim kai sallama in kana fihi ahad in akwai wani fa in lam yakun fihi ahad koda ba kowa fa sallim kai sallama wa qara ka karanta qul huwallahu ahad marra wahida sau daya fa fa alal rajulu zalika fa abun nan fa darra Allahu alaihi rizqa da mutumin yayi sai Allah ya dinga kwalalo masa arziki hatta afada ala jiranihi har ma arzikin ya wuce shi zuwa ga makwabta to da ka ara mu an baka wannan da sauran masu saurare wa hiya thulusul qur'an kuma an ce ita thulusul alqurani ne wallahu alam a wata a wani fadin da aka yi wannan abin da muka karanta yanzu na wannan hadisi ko abin nan sun me yace suratul ikhlas li annaha wannan yana cikin tafsirin Imam al-Qurtubi ma ya fito da shi sannan kuma wannan hadisin da muka karanta na cikin Muslim yana cikin Bukhari da hadisin Abu Darda da sauransu dai na wanda sahabbai suka ruwaito falata kenan sai mu je kai tsaye ga surar Bismillahir Rahmanir Rahim Qul huwallahu ahad الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم اكتهو النبي صلى الله عليه وسلم قل هو الله احد تي مسو الله مكدشي ني he's only the one and only واتو الله شي كدي ني كاغا كبر ني نا شي الله دي سنن الله الصمد Allah shine abin wanda ake nufi da bukata mubtada kenan da khabar duk wata bukata wato wadhalika kaga wannan ai al-maqsudu fil hawaiji ala dawam duk wata bukata har abada kun Allah ake kaita an ce wata annabi Musa alaihi salam ko ne annabi daga annaban Allah annabi Musa ya fita roƙon ruwa da jama'a suna tafiya da kafa a jeji sai ga annabi Musa ya tsaya ce yace jama'a ku dakata ya yace mu koma yaya sai ubangiji na yace a fada mun akwai wata halitta ta riga mu roƙon ruwan kuma Allah ya karba su so annabi Musa da mutanansa zai je mai roƙon ruwa akan hanya fa sai aka ce an riga ka roƙa duka wasu ka roƙa Allah sai aka nuna annabi Musa turuwa tana kwance ta daga sawayenta sama tana wutsul wutsul ashe addu'a take kuma Allah ya karba tururuwa an ce kuma aka shayar da su ruwa don an karbi bukatar tururuwa sau da ka Allah ake nufi da kowace bukata wa zalika yujibu lahul wahdaniya kaga ko wannan
ya wajabta ya zamanto makadaici shi kadai an shiga tauhidi wal qudura da iko wal irada da nufi wal ilmu kuma yadda abinda duk zai da ilimi wal hayatu kuma rayayye na har abada da bai da farko ittisafu biha fil azal kuma wannan sifofin Allah nasa ne tun fil azal wa kullu sifatin wasafa biha nafsuhu tabaraka wa ta'ala ko duk wata sifar da ya sifanta kansa da ita shi Allah to tasa ce tuntun aw wasafahu nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da shi Allah lam yalid bai haifa ba laysa lahu walad bai dada na kristoti annabi isa ba dan Allah bane ina larabawa na da na jahiliya uzairu ba dan Allah bane Allah ba shi dada lintifa'i majanisatihi don shi bai da jinsi wa huwa yujibu lahu alqiyamu bin nafs tunda bai da wani jinsi da mataimaki to kawo kuma ya wajabta wa kansa ya tsayu da kansa a komai wallam yulad Allah ba haife shi ba laysa lahu walid bai da mahaifi alintifal hudusi an lintifal hudusu an saboda a kore maka faruwa daga gare shi in an ce iya da mahaifi to iya da ladda aka yi shi kenan aka haife shi fayuju lahu alqidam wal baqa kaga wannan sifa sai ta dawamar wa Allah wato dadewa da wanzuwa da bai da farko walam yakul lahu kufuwan Allah madaukakin sarki bai da kini bai da waziri bai da kishiya bai da SA bai da PA bai da commissioner bai da minister bai da yan majalisa shi kadai yake an gane ko ashfat shi kadai yake shi bai bukatar mai taimako mukafa'a wa mumathala bai da wanda yake daidai da shi ko mai misalin sa laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir baida wani kwatankwacin sa tamkarsa yujibu dahul mukallafatu lil hawadith kaga anan ya wajabta wa kansa ya saba da dau fararru an gane yanzu ka ce ai wata kila abin nan Musa ko shekaru 200 ma da suka wuce yana nan cewa da babansa da kakanninsa ma shekara 100 ma ba sa ko aka ce to Salisu nan shekara 40 da suka wuce ma yana nace Salisu shekara 40 to in fada maka alamomin sa ba babu haka ne to kaga ashe kowaye inde kai farare ne kana da lokacinka yanzu dubi shugaba ta fa balewa Allah ya masa rahama ka san lokacin da aka haife shi shekara ta 1912 ashe kaga 1910 ba ta fawa balewa to sannan yanzu kuma 2020 babu ta fawa balewa yazo har yayi yayin sa ya wuce ba kai shekara 100 ba ma har yanzu an gane ko saboda kafala abin nan sai yace ya fararun abubuwa falahu mutaalliqun bi kufuwan dinnan wa guddima alaihi li annahu mahadul qasdi bin nafai don gurbi ne na kore duk wani abu farare an gane wa kurja ahad wa huwa ismun yakun an kabariha riayatan lil fawasil aka cire wannan saboda ya dace da ayoyi to kaga wannan abin da ya nuna wannan sura kenan wa fil hadisi allazi akrajahu al bukhari imam al bukhari ya fidda wannan hadisi shine na 4974 an abi huraira radiyallahu an Allah ya dada shi anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal yace Allahu wato qala Allahu Allah madaukakin sarki ya fada a hadisi kudusi kazzaba ibnu adam wa lam yakul lahu zalik dan adam ya kareta ni inji Allah amma bai cancanci ya kareta ni ba washa matani wa lam yakul lahu zalik dan adam yana zagi na kuma bai cancanci haka ba fa amma takazibuhu iyaya ina ne inda dan adam ya kareta ni fa qauluhu inda yake cewa lam yu'idani kama bada'ani ai Allah da ya halice ni ma in na mutu ba zai iya tada ni ya maida ni kamar yadda nake ba walaysa awwalul khilqa bi ahwana alayya min i'adatihi sai Allah ya ce to ai ni fara yin mutun halitta ma bai da wata wahala bai abin nan in sake yi tada shi na dawo masa da ransa shi yafi sauki a gare ni ma daga halitta shi da farko wa amma shatumuhu iyaya amma cewa ya zage ni fa qauluhu ittakadallahu walada inda dan adam yake cewa Allah yana da da ace Isa dan Allah ne Uzairu dan Allah waye dan Allah wa anal ahadus samad
Allah ya ce ni ne makadaici abun nufi da dukkan bukata. Lam alid ban haifa ba, walam ulad ba haife ni ba, walam yakul lahu kufuwan ahad, ba ni da wani abokin tarayya. Amma duk wani mai mulki na duniya, duk kowaye sai ka samu iya da neman mataimaki. In shugaban kasa ne, sai yayi yan majalisa, sai yayi ministoci, sai yayi directoci, sannan ya samu fa aiki ya gudana. In gwamna ne, sai yayi ministoci, sai yayi supermanan secretary, su waye waye da directoci a ma'aikatu da masu ba da shawara SA SA PA PA, sannan fa ayi abu. Amma shi Allah tabaraka wa ta'ala, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah yana so abu yayi, sai ya ce abun ya zama, kawai sai ya zama. Yanzu bibi wajen tafsirin nan, dan shimfidan da aka yi da teburin nan da aka sa da kujera, to sai da wane yazo ya dauko teburin ya kakkafa, sai da su wane suka dauko kujerun suka sa, sai da mai dauka yazo ya ajje, sai da aka samu dan karamin dan agaji yazo ya tsaya, ko wanda har yanzu yan agaji yana jin ba su masa register ba, to sai da aka yi haka fa sannan, in ba haka da abun ba zai yiwu ba. To kuma inda za a ce maka abun da ake amfani da shi baya da caji, ba zai yiwu ba. Inda nan wurin duhu yayi yawa ba fitila, da nan ma ba zai dauku ba, kuma muna da bukatun samun haka. To kaga Ubangiji kuma in zai abu sai ya ce abun ya zama, kawai sai ya zama. Dubiye da yawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam a ƙarshe da Fir'auna ya bi su, yana cewa waɗannan yan jama'a kaɗan mu je mu gama da su kawai. Sai aka iso kogin Nil, ana isowa kogin, Annabi Musa yana tsaya bakin kogi, sai kawai Ubangiji ya aika Jibrilu aka ce ka daki kogin da sandarka. Sanda fa irin ta kiyo, kogi teku fa. Annabi Musa ya daga sandan da ya daki ruwan tau duka daya, shikenan kawai sai ruwan ya dare biyu, wannan bangaren ruwan ya tafi ya zo ya tsaya da bangon nan ke tsaye gigigigim, ruwa ya tsaya, gashi ruwa ne yana motsi, ba gilas ya tare shi ba, kuma baya dawowa. Wancan ma ya koma gefe, wa kana kulli firqin ka daudil azim, kowane gefe kai ka ce wani dutse ne aka tsaya. Sai aka share musu hanya tsakiyar kogi, gata na aka ce to wuce. Yanzu ba Ubangiji ya maka haka, aka ce suka wuce kafafuwan su ko jikewa ba su yi ba, sun shiga sun zo tsakiya, Fir'auna ya zo shikenan. Sai Fir'auna shi ma sai aka ce mu shiga, kawai suka shiga sun je tsakiya. Annabi Musa yana kan tudu, sai mutanen Annabi Musa suna ta bashi shawara, sun dauka aikin na shawara ne ko na wani magani ko siddabaru. Sai suka ce to Annabi Musa kaga Fir'auna fa zai iso mu, yanzu ka dauki sandar ka sake bugawa don ruwan ya hade. Iya kokarin kamar zai bi shawara kamar wai, sai Jibrilu ya dawo yana ce masa, Allah ya ce faturikil bahara rahwan, kamar kogin nan yadda yake ba ruwan ka da shi, tarko ne daga Ubangiji. Saboda haka suna tsaya bakin ruwan kawai. Fir'auna sai da yazo tsakiya, sai ruwa kawai wannan gefen sai ya taho malalalalala, wancan ya taho, aka fara burwaya su da Fir'auna da dawakinsa da jama'arsa, sai su yi sama sai su dawo, su yi sama su dawo, suka yi ta abun nan shiru an jima, ko motsin kowa babu sun halaka har abada. Kuma an daina ganin Fir'auna kenan. Shine Aliyu na Mange yake cewa dubi dai Fir'auna ne shi mai dagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makure shi, bai kai ga abin da yayi nufi ba. Haka Allah yake yi. Saboda haka shikenan an halakar da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana gamda katar, ya datar da mu, ya mana albarka mu da iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu da matanmu da haulanmu da danginmu da ƴan uwanmu da makwabtanmu da jama'an musulmi maza da mata, duk inda suke Allah ya musu albarka. Allah ya yi mana wannan matsala ta corona virus. Wa sallallahu wa barik ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.